yanzu saboda Allah da Annabi a ce irin abin da za mu saka wa da iyayenmu da shi kenan. Yau a social media zagin junanmu kenan. Wannan ya raina wannan na gaya wannan bakan magana. Kullum a irin tafiyar da muke kenan. In an yi wa mutum ba zai haƙura ba sai ya ce sai ya rama saboda yana takama shi wani ne, ko kuma yana takama yana da kuɗi. To an yi wanda suka fi ka kuɗi, an yi wanda suka fi ki kuɗi. Mu fito mu ta zagin junanmu. Abun bakin ciki, abun takaici, kai ka ji mace 'yan musulma Bahaushiya tana kunduma ashar, kai sai abin ya ɗaure ma kai. Ke ba kya tunanin cewa wata rana za ki zama mata aure, ba kya tunanin cewa wata rana gidan wani za ki tafi, uwar wasu ce ke. In an ma laifi ba za ka iya haƙura ba. Mafi kyawun haƙurin da Allah ya fi so da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in an ma a laifi za ka iya ramawa ba don an fi ƙarfinka ba, amma ka haƙura. Amma sai mutum ya ce a shi ma sai ya rama saboda yana takamar shi wani, ko yana takama yana da kuɗi. To kuɗi kafin ka yi su an yi wanda suka fi ka. Gaba ɗaya kuɗin da kake da shi ce fanan wani ne na rana ɗaya. A'a, ba za mu yi haƙuri ba. Wata rana duk mutuwa za mu yi. Ko ka yi haƙuri ko ba ka yi ba, gwanda ma ka yi haƙurin masu ya fiye ma zaman alkhairi. Ka taɓa ganin mutum a ƙasa, ko kin taɓa ganin mutum a ƙasa ya mutu? To na rantse da Allah, mutum ba wani abu ne a wannan duniyar. Duniya aikin banza ce. To wannan abin da kake lokaci kankani an manta da kai ko an manta da ki. Da zarar ka mutu, in ga haka Allah, haka mutum yake dawo. Me ya kamata mu so juna, mu nufi kowa da alkhairi, mu kyautata zamantakewarmu. Don an zage ka sai me don an zage ka ko an zage ki sai me fito miki zai yi, ko kuma ƙari zai zame miki, ko kuma wani tabo ne zai zame miki. Saboda Allah ya kyauta, Allah ya samu dace.